ke hazuciya. Salma masoyiya ta ke da ke yi wa tambayi. La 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 haya. Soyayya ga mun jini ina yau a duniya. Na so masoyiya ta Salma Habibiya ke bar na abu yabona. Salma sarauniya ke da ke yi wa tambari. Salma karke bar da labarin masoyiya ta sana ba ku saya kudi. Na so masoyiya ta har ana cewa baraji. Zuciya ta sassan jikina na bukatar agaji. Inda akan kire Salma sai dai aka rani hanya. Zoben alkawari sanya a hannuwanki gani ma a zashiri. Sai ji daɗi sahabu wande a sona ya katari. Ke da ke so a zuciyata kada ke bari ne ya haya. Muradi na rayuwata Salma ni ba ni damuwa. Mutubi na zuciyata Salma ki zaki ruwa. Ina san ki ne da gaskiya soyayya da shakuwa. Ba da nisa balle na barki ko ina za na biki haya. Shige zuciya cikin zauna Salma ki tausaya. Dama haka rayuwa take wata ran ka sha wuya. Ta kira da kunji aure za ta yi ai babu damuwa. So ga rayuwa yake Salma ba ta rayuwa ba. Garin masoyi ai bayan nisa ake ce ai zuciya wanda inda ina numfashi ya ce na malamata. Zuciyata da take da ɗaya ko a birnin masarauta. Ya Allah ka bani Salma, Allah ka bani Salma. Salma masoyiyata baka mai da ke hazuciya. Salma masoyiyata